mutum ne malam, matarsa ita take masa wanki, ita take masa guga, ita take masa wanki, guga. A lokacin tana masa wanki da guga tana da tsohon ciki. Wata rana sai ya ce zai tafi ta wanke masa kaya, sai ta ce wallahi ba da lafiya, abinci ma ba iya dafa ba. Ya ce wallahi in kika kuskura na dawo ba a wanke kayan nan aka goge su ba, za ki ga abin da zai same ki. Ta ce baban momi ka yi haƙuri, wallahi ba da lafiya. Ya ce sai kin yi, ko mutuwa za ki sai kin yi. Ya tafi, ta ɗauki kayan, sai ta kira almajiri ta bashi ya wanke, ta bashi kuɗi, ta ce karfe kaza ka zo ka ɗauki dutsen guga ka goge. Ta yi wannan tafiya, ya zo ta ɗauki kayan ta bashi, sai dariya ya ce namun ku makareta ne, kin ce ba za ki iya ba ga shi kin yi ba. Sai ta ce wallahi ba ni ne ba. Ya ce a oke baki yi din ba kenan, waye yi? Ta ce biya ne aka yi. Ya rinka dukanta, ya rinka dukanta, ya rinka zabke ta na mari, sai da ya kwantar da ita ba ta iya tashi. Ni zan sa ki aiki baki ba, to baran sa kayan ba. Ya mata tilas, sai da ya mata illa, kuma tana tsohon ciki, sai jini, sai asibiti aka kai ta, aka ce ai ɗanta ya samu matsala. Ke me ya same ki? Ka san mata malam Bahaushe? Sai ta ce tuntube ta yi ta faɗo akan kujera. Ba za ta tona asirinsa ba malama, ba za ta tona ba, tana tsoro. Wallahi akwai mazan da suna zama da matansu kamar tsakanin mala'ika ne na mutuwa da dan adam. Tsoro suke yi, ba ta isa ta faɗi munin magana a kan shi ba. Baiwar Allah ta ce faduwa ta yi, ta ji rauni. Haka aka dawo, iyaye suka ce a yi haƙuri, a je a ci gaba da zama. Daman abin da iyaye suke yi su kam, duk abin da za a yi cewa za a koma a yi haƙuri, shine tarbiyyar da suka samu. Wannan kuma a koma a yi haƙurin, a yi haƙuri ba kuma haka ake ba, ba koyaushe ake a koma a yi haƙuri ba. Akwai lokacin da sai an ladabtar da shi.